Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na labarina. Shiri na labarina shiri ne wanda yake fito ko yake tattaunawa da wasu fitattun mutane waɗanda suka samu nasarori a rayuwa a cikin karatuttukansu. Domin tattaunawa a wannan shirin muna tare da Dr. Hashim Idris na Allah, wanda a wancan zaman da ya gabata muna tattaunawa da dakta ne akan yanayin karatunsa, wanda har muka kai mataki na ainihin masters digirinsa na 2, wanda yake cewa ya samu cikin taimakon Allah ya kammala wannan digirin a cikin shekara 1 da ainihin wata 2. Dakta, barka da zuwa. Barkamu da yawa. Dakta, idan baka manta ba a wancan shiri da ya gabata mun yi magana inda ka nuna mana cewa karshen ka gama masters ɗinka a cikin shekara 1 da wata 6 da wata 6. To dakta, bayan nan an zauna ne ko kuma akwai wani ɗan lokaci da aka sa saboda ka san mu kamar mu a can za a ga wani lokacin sai ka gama masters kamun takarda ta fito kamun wane ne kamun ma har ka je ka fara daktan gashi kana so amma sai ga babu hali saboda yanayi na su irin lecturori ko kuma su da katiran da muke da su a can. Gaskiya al'amari gaskiya na fuskanci matsaloli daban-daban bayan na gama mai sirri kuma na yi yunkurin na shigawa da doktora a wancan lokacin gaskiya har ga Allah. To masar na fara fuskanta na yi yunkurin na yi rubutu da turanci, harshen turanci. So dama can na da experience akan haka yin. Duk da dai muna da larabci ne, muna takardun turanci, muna bita, muna bibiya ko da yaushe. Saboda ka na yi yunkurin na wahala da kaina na yi rubutu na samu experience akan wani abin. Saboda mu can kasa mu Najeriya in dai ba haka wani to ba za a shi moriyan karatun da ya kamata ba, kuma baka iya ba da risala ta inda ya kamata ba. To a can kulliya mu sun wafaka mu na yi rubutu da turanci. Bayan na shirya na dauke wata 6 nake shirya hutta din, domin sai na yi mukabala da professors sun kai mutum 6 ko 7. Kowane ya jara na koma na jara sake da har na kammala hutta din gaba da wata 6. Kai na yi wata 6 na shirya hutta kawai. To bayan na gama na zo zan semina aka fi da sabon doka kuma a kulliya kan cewa ai tun da na yi karatu da larabci na ai na iya larabci, don haka la yusma bizalik, dole ne koma na kawo hutta da larabci na zo na yi rufuna da larabci. To bayan wata 6 to kaga abin na fara fuskanta kenan, yanzu dole sai ka dawo ka zo. To gaskiya mun har ga Allah ya kashe mu jiki kwarai da gaske, har na yunkurin na fita harkan karatu. Shi daya daga cikin malumanmu wato Dr. Ibrahim Al-Ushari shi ya kira ni ya ce, dana kada ka ji komai, insha Allah za mu taimaka mu ga ka samu nasara, ka je ka yi hutarin da larabci ka kawo, idan ya so sai ka tarjama da turanci, kuma za mu taimaka muka takardun turanci ma in Allah yadda. To da malami na ne kuma ga shawara da yan ba shi na doke shawara din, na koma na shirya hutarin da larabci. Bayan wata 2-3 na zo na yi semina. To da na zo na yi semina akwai gyare-gyare shi ma sun hada da wasu manyan malami haka. Shiki akwai wata mata Dr. Arafat ne kuma sunanta na ita, akwai wani kuma a jami'atu Ribatul Watani shi ma babban police ne, prof ne ko doctor ne, shi ma na kai mishi kwartani shi ma ya gyare-gyare ciki. Akwai prof Muhiddin, akwai mutane da yawa da haka da na kai musu duduwa. To amma can lokacin ban samu na shiga da karatu ba, saboda mu a kulliya mu akwai adadi, akwai limit, wato akwai iyakan mutane da za a ba su dama su yi karatun doktora cikin shekara. Don haka akwai layi a gabana, akwai mutane da yawa a gabana. To da suke gaya mun haka na shi to shi kenan ba komai, ga huta na shi na koma Najeriya, shi na tafiya ta Najeriya. Na koma gida na yi sabis a jihar Kaduna, na fara sabis na yi camp Alfeno 12-13. Da na gama shi zuwa 13 shi na dawo Sudan. Can dai muna waya da idaran ta kulliya na akan huta na, har ya kai ga sun ce mutu ne to yanzu lokacin na yayi da zan fara dan shiga da karatu. Da na dawo shi ma suke sake musu jare-jare haka, to na gama. To kasan halin yau da kullum shi ma gaskiya na fuskanci wasu mashakil na wurin ijra'at din.
tunda biya zan yi to babu isasshen kuɗi har ga Allah wannan shine gaskiya magana ko ba haka bane kuma ni ba scholarship na samu ba to ana cikin tafiya haka sai na samu makarantar da tafi nan saukin hudi wato jami'atu sinar shi na shi to ai gara na je na sajjala can jami'atu sinar su kuma sun bani dama ne rubutu da turanci don haka shi na je na sajjala can jami'atu sinar akan tanmiya arifiya wato idarar tanmiya arifiya mana ana kiran da turanci ana kira da turanci idarar tanmiya arifiya wato muna kira rural development management da turanci kenan rural development management abin na sajjala doktora can jami'ar sinar kenan so na fara karatu an bani malami shi malami na mushrifin na a can jami'ar sinar a nan yake yana nan jami'ar karatu malami na nan doktor kafil hassan abdullah hassan kafil shi ai malami na nan jami'ar karatu to mun ci gaba da yi da shi haka din to daga can Najeriya akwai wanda suna buga waya tunda sun ji kai dalibin ta doktora na su ma suna da ragaba da su doktora din sai ce to ai wani ma yana nafsu kulliya yake karatu sai su kira wani sai to ni ma so nake na zo na yi karatu a Sudan a can kulliyan ku ta Eutelsat a Afirkiya to a cikin su akwai wani bawan Allah Dr. Umar Adamu mutumin Gombe State ne kuma malami ne a jami'ar Gombe wato Gombe State University shi kira ni shi ma har na samu admission na yazo je yi doktora nan cikin Afirkiya amma shi da yake ba shi da foundation akan harkan larabcin ba shi da mai rubutu da turanci a lokacin to garin ina taya shi ijra'at ya muka hada shi wato HOD ne kulliyan Dr. Ushari muka hada shi kai kullu ka rika mutane su zo su yi registration kai kuma baka zo kai naka ba to wallahi ba za mu sajjala wannan mutumin ba har sai ka kawo takardunka ma'ana su suna ma neman ne akan ka zo na zo dole sai na zo na yi karatu da sun dade ba su ganni ba kuma ga inda aka kai ijra'at na je na registration ban dawo ba sai ce wallahi ba su sajjala shi Dr. Umar nan ba har cin na kawo takardun na ce to shi kenan doctor amma ni ga abin da ke faruwa ya ce ba mun ce za mu taimaka ma ba ka je ka kawo kutanka na je na kawo kutta ya duba ya jara ya aika can idara darasatul uliya wato postgraduate studies kenan ya aika suka amince ne ya rubuta akan haka ne to ana cikin haka ma sai aka ce ma ai ma sun bani aiki ma kawai ma sun dauke ni aiki kuma sun bani scholarship to shikenan to amma shi na yi rubutu ne akan abin da ya shafi harkan idara tishinu bank wato banking management abin na doka a lokacin kina to daga na kuma suka koma canja mu unwan din shi ga abin da ya kamata na yi wato abin na rubuta kai wannan a wancan lokacin din idarat al-mashru'at as-saghira idarat al-mashru'at as-saghira wato in na fahimta wannan dalilin shine ya kawo dalilin da dakta har ya samu kenan daktoci yin karatun PhD har guda biyu abin da ya dawo ne jin na kwarar da gaske ma'ana ta dalilin wannan abu da sauransu da suka nuna na farko dai ka guji wurin saboda yanayin kuɗi da sauransu ka tafi zuwa can inda zaka je ka samu sauki su kuma ga wannan suka zo kuma aka ce ba za fa a kyale ka ba dole sai ka zo ka yi wanda kuma cikin taimakon Allah kuma Allah ya taimaki dakta har ya yi wannan din da kuma wancan kuma abin da ya karfafa mu gwiwa kan haka can sun bani dama na rubutu turanci to kaga ina so ne samu experience a haka dama kai abin da kake yawa kuma bangaren duka duk da dai cikin idara ne a ba can akan tanmiya rifiya ne nan kuma akan mashru'atu sagira ne ka gane ba yawa small scale industry aka muke shan da turanci akan shi nake anan can kuma yanda za a kawo development a kauyuka yawa inda za a raya karkara yawa abin na rubuta ke kenan kuma gaskiya na ji daɗi kwarai da gaske kuma na samu experience akan haka din kuma na ji daɗi kwarai da gaskiya da na yi wannan rubutun akan abu don na samu wasu malumat sosai wanda ya taimaka mu saboda gaskiya har ga Allah
mun fito karatu ne da niyya idan mun koma za mu taimaka yan uwa. Ni da kage na duk muna da yan uwa a kauyuka ko ba haka bane, muna zo na a birni amma duk muna da zuriya, muna da yan uwa family a duk kauyuka, suna bukata a koma a taimaka musu. Ta yaya za a karfa mu gwiwa duk wannan abubuwan alhamdulillah an samu malumat iya gidan gurguru idan kuma yin Allah da muna ga zan ba da gudunmawa cikin al'umma da can kauyuka kuma da sauran birane gabaki da insha Allah. Alhamdulillah, wato abin da zai kara ba da mamaki gani irin yadda dakta a cikin wannan dan kankanin lokaci ko kuma a irin wannan karancin shekaru wanda dakta har ya mallaki waɗannan mataki ko matsayi na daktora har guda 2, wanda zaka ga irin hakan yana wahala a can wuraren mu Najeriya. Sai ga ko da mutum ya yi kokarin yunkurin yin, za ga ana kokarin dakkofar da shi, wanda kuma anan abin gaskiya da mamaki kwarai. Kuma kai ma kila akwai wani dan kira da ya kamata kila ka yi ko akan irin waɗannan abubuwan, saboda kaga nan gaba ɗaya ci gaban ka ake nema, ya za a yi a ga an rayar da mutum ne ya tafi, amma kuma can za a ga ɗalibin yana ƙoƙarin ya kai matsayin, amma kuma ana ƙoƙarin riƙe shi ana dankwafe shi. Wato abin da ya kai ga nasara ga haka kamar na gaya muka da yanzu, duk da dai gaskiya fuskanci wasu matsaloli daban-daban, to amma ba daina ba. Kuma kullum ni tunanin da nake ko da yaushe akwai abubuwa 3 da nake tunanin su ne dalilin da ya sa na samu nasara a wurin harkan karatuna da rayuwa ga baki daya. Wato dalilin ta farko, mahaifina kafin ya rasu ya mu wasiya kan cewa idan na gama digiri na shiga da magister, sannan kuma na shiga da doctora. Wannan wasiya ce da na ce to ai baba ka san halin da kai shi Allah yana tare da kai, a muna tare da addu'a kuma muna muka fatan alkhairi. To na rabu da mahaifina lafiya, yana mu kyakkyawan fata, ni bana nan gida, ina nan ya rasu. To amma a bayanin da na samu ko da shi yana ta kira sunana, lalle fa ni fa zan rike gida nan, kuma yana yawan mu addu'a da kyakkyawan fata ko da yaushe. To ni na ga shine babban dalilin da ya samu nake samun nasara a rayuwana, kuma saboda nayi biyayya da wasiyan da ya mu. Abu na farko gana. To abu na biyu, to mutum baya sarka kansa, amma dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-insan adra bi nafsihi, kowa ya san kansa. Wani yana karatun da ya samu kudi, ya koma ya samu ya tara dukiya ya tawa mutane alfahari da sauransu. Wani kuma yana so ya karanta dan a kira shi doctor ko wani abu haka ne, kowa da yanayin niyansa. Amma ni yau da har kullu abin da nake kallo, ni karatu nake kallo, kuma menene amfanin abun je amfanin al'umma, ni har kullu abin da nake kallo kenan. Dan da na koma Najeriya, ai baba na ta tambaye ni, kai ka gama master ba sai ka koma ba, ka sai a nema muka aiki, ka samu aiki ka huta. Na shi hajiya ba haka wani abin da nake so ne shi ma ban gama ba, kuma wasiya da mahaifina bani ban gama ba, dan haka ya kuri ki taimaka na koma, ki bani izini na koma kai ma. Idan na fahimci dakta ya so dai gaba ɗaya karatunsa akan ci gaban al'umma da sauransu, ba wai dan a kira dakta a ce wani dakta ba, wanda sabanin sauran mutane a yanzu. Za ga sauran mutane yanzu kowa burin shi za a ya zama a ce dakta wane yana bubbudawa shi ai shi dakta ne da sauransu. To idan muka lura da dakta, kusan shi karatunsa yaya zai iya kawo ma al'umma ci gaba. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna cikin dai tattaunawa ne da shi Dr. Idris na Allah. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Ku kasance da akwatin talabijin ku don jin ci gaban shirin.